Welcome to Zisodel TV. Kindly subscribe, share, and like for latest updates and news. Shugaban kasa ya tura ni musamman. Na zo ne muku jaje bisa ga abin da ya haddabe mu. Insha Allah za mu hada karfi da karfi. Ita Borno State Government da Federal Government da NEMA da National Refugees Commission insha Allah da North East Development Commission za mu dauki duk matakan da ya cancanta a dauka a share hawayenku. Akwai haƙƙinku a kanmu kuma haƙƙinku nan shine mu ga cewa mun tallafa mu. Ko ba siyasa ba gaskiya za mu gaya muku duk abin da ya cancanta a yi za mu yi don mu share hawayenku. Muna muku godiya bisa ga halayen dattaku da kun nuna. Ba wanda yake ihu a nan, ba wanda yake zage-zage. Kun yi imani cewa wannan masifan daga Ubangiji ne, kuma insha Allah Allah zai share hawayenku. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu bunƙasan arziki. Allah ya ba mu haɗin kai. Muna godewa gwamna, muna godewa NEMA, muna godewa Refugees Commission. Gashi nan naga kayansu motocin NEMA. Mun godewa SEMA, North East Development Commission. Kuma za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a doka. Mu ga cewa mun share hawayenku. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Insha Allah gwamna zai dauki duk matakan kowa ya koma gidan shi a cikin sati daya biyu. Ban ma so mu yi creating sabbin IDP camps. Ba abin alfahari bace mu yi ta creating IDP camps. Kan fato ya sai fanzi ya sai ya wuri so fanzi ro wanti. A rokin buye bana ne ta ne diyan. Ogafsana da alar kuliya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.